السلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. إن شاء الله الكريم أبو حسين المبحث الثالث التلاوة. نعم. ذكر المبحث الأول التمثيل والثاني التسميع والثالث المراجعة والرابع وهو الأخير التلاوة. Mare yace abinda yake nufi da tilawa anan shine wato koyar da ka'idodin tajwidi yana cikin asali wanda dole malamin halqa ya kula da su. Akwai wasu lokuta da mai tasmi'i wa'annan kwancan-kwancan su ne ga ya kaɗe su ya wuce sun zanen mai alaƙa. Kana ce mai gyara yana ganin kamar ka matsa mishi, to waɗannan su ma suna da muhimmanci. Mun ambata tun da Qur'ani haka ya sauka, ko? To kuma ana son kuma a karanta shi kamar yadda ya sauka, musamman ga mahaifiyarsa. Saboda haka shi abu buƙatar yanzu mu kalli tana gani a wannan shafi tajwidi a Bakushi. Ba zai muna tarihin tajwidi, buƙatar. Al-tahsin. Shi. Da larabci da aka ce loha ana nufin da ilimin tajwidi ilimanci ba aikace ba, ilimin tajwidi ilimanci shi ya riga larabawa uku wani ya riga daga cikinsu larabawa ne yawwa. Saboda haka suna da kalmar dama suna da ita, to su ne suke nufi da ita, shi ne ma'ana a kawo maka ma'anar loha. Saboda haka in balarabe kan je ce maka jawwatul kitabata a kyauta da shi kenan. Daga wannan ma'anar sai aka ba wannan ilimin wanda yake koyar da yadda za a karanta Qur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi, sai aka ba shi wannan ma'anar, sai ya zama kenan abinda za a karatu cikinsa yadda za ka kyautata lafuzan Qur'ani mai girma.